ina sa sim ɗina a cikin wayoyin 'ya'yana mu haɗa shi in dinga amfani da shi saboda gadi aka bani, nauyi Allah ya ɗora mu, ya ga zan iya, ya zaɓe ni a cikin duk mutanen duniya, ya zaɓe ni, ya ɗauki 'ya'ya ya bani, ya mai da ni uwa. Kuma na gode saboda in Allah ya yarda 'ya'yan nan na san rufin asiri aka yi min, ba tona min asiri aka yi ba. Na san ina wahala akan 'ya'yana, na san ina hana ido na bacci akan 'ya'yana, amma kuma ina kyautata zaton cewa da yardan Allahu idan na kwanta aka bari za su zame min rahama. Me zai sa ke hakki yadda hakki kai stage din da tamkar kina tsoron aiki? Wallahi tamkar kina tsoron aiki, tamkar kina tsoron yarki. Ana maganan wai iPhone, kowace yarinya tana son ta riƙe iPhone, ko sunan ubanta ya kai ko sunan ubanta bai kai ba, ita dai za ta riƙe iPhone. By hook or by crook za ta riƙe iPhone. Bari in gaya miki wani abu, 'yar uwa, zan gaya miki wata magana guda ɗaya yau. Dan ki ce wai ke baki san abin da ake a zamanin nan ba, ɗaya, ko baki san nawa ne iPhone ba, ko baki san me ake a TikTok ba, ko baki san, wannan duk matsalar ki ne, wannan duk matsalar ki ne. Yau idan kika mutu kika je gaban Allah, zaki je ki gaya wa Allah ai baki sani ba. Ina ga abin da kika shirya kenan, zaki je faɗa wa ubangijinki. Wajibi ne gare ki, wajibi ne gare ni, yadda zamanin ke tafiya, tunda mu muka haifo 'ya'yan da muka sako su cikin zamanin nan, dole mu bibiyi abin da zamani ke faɗa. Dole mu koma cikin social media na mu je mu ga menene 'ya'yan. Akwai uwayen da wallahi ko touch phone ba su da shi, 'yarsu tana da iPhone 16. Bari wallahi na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba. Idan yarki sana'a take yi ta nemi kuɗi har ta iya siyan makanta iPhone 16, ba za ta barki da touch phone ba. Dole ko Techno ne za ta siya ta baki na WhatsApp, tunda kafin ta so ta yi WhatsApp da wani, za ta buƙaci ta yi WhatsApp da uwarta. Za ta buƙaci ta yi WhatsApp da ke uwarta. Kika shayar da ita, kika ɗauke ta a ciki, kika haife ta. Ni ban ce ya dole ta samu abu ta yi min ba, amma wallahi idan har ke uwa ce kuma ke kika haifi wannan yar, kuma sana'a ta yi na guminta, ta iya siya makanta iPhone 16, wallahi so da ƙaunar da ke tsakaninki da ita ba zai sa ta barki da touchlight phone mai robalin a jikin shi ba. Kuma wallahi ba sai kin tambaye ta ba, za ta miki. To amma da shike ba guminta bane, ba neman shi ta yi ba halal bane, shi yasa take rike da shi. Ke baki ma da wayan da ma zaki iya WhatsApp ma, ballantana ma ki san me take yi, ballantana ma ki san me take posting, ballantana ki san me a status dinta, ballantana ki san me take a TikTok, ballantana ki san me take a Instagram. Kuma ke yanzu kin yarda cewa ke old school ce, ke baki san me ake yi ba? Ai to ai ba zamanin mu bane, kuma baki mutu ba. Wallahi zamanin ki ne, zamanin ki ne. Wajibin ki ne ki bibi ƴaƴanki, ko kin so, ba wani ya ce ki haifa ba. Wajibin ki ne ki bibi ƴaƴanki, ki gane menene suke yi. Wallahi za mu kasa shiga aljanna dalilin 'ya'yan da muka haifa. Muna ji muna gani muna kallon aljanna yana kallon mu, ba za mu shiga ba saboda amanar da Allah ya bamu. Muna nuna weakness, muna nuna stupidity, muna nuna rashin hankali. Kin gwammace ki zauna kina kallon kayan lefe na makota, kin gwammace ki zauna ki yaudarar da kanki akan abin da ba shine damuwanki ba. Amma 'ya'yanmu ne suke bi titi suke kwana a garurukan da kafanki bai taba zuwa garin ba, baki taba zuwa garin ba. Yarki tana zuwa wannan garin ta kwana a inda baki sani ba, ta dawo da kaya iri-iri. Ai ko da rana aka sa wa yarki da mutum, idan ta ce ai shi ya bani kasa, in ya shigo ki ce mishi wani mun ga abin alkhairi mun gode. Yake kalli fuskan shi ki gane ko shi ya bata ko ba shi ya bata ba. Allah ya sa an sa musu rana. Na san ana ihsani tsakanin saurayi da budurwa, tabbas na san ana yi. Amma komai ne yake ta gaya miki zaki yarda da shi? A wannan zamanin komai ta gaya miki zaki yarda da shi? To wayannan wayoyin da kuke gani ɗaya kuke rikewa, wanda mu tun da muke neman kuɗi muna wahala
shekara da shekaru, shekara da shekaru, har yanzu ba mu iya haɗa kuɗi mu siya irin waɗannan wayoyin da 'ya'yanmu suke rikewa ba. Dalilin me kika yarda ta zo ta zuba miki ƙarya? Ki tambayi daga cikin 'ya'yanki mana maza in kina da su, idan yaran suna da yayyi ko ƙanne, ki tambaye su wayan da ke hannun wance nawa ake saida shi. Ai muna gulma da 'ya'yanmu, sai ki zauna ki tambaye su wannan wayan da wance ta ce min ta siya. Idan ta zo ta ce miki mama wallahi wannan wayan fa bai wuce 30,000 ba, ki tambayi kaninta ko ki tambayi wanta. A cikin su dole akwai wanda zai gaya miki wanda zai ce mama ki da yi shiru kawai. To in kin ji haka to kin shiga matsala, an shiga matsala a gidanki. Wayoyin miliyoyi, uban yarinyar tun da yake auren ki bai taba hada wannan kuɗin